Allah Allah wahidin ka raba mu da shirin duniya. Allah wahidin ka raba mu da bakin duniya. Subhanaka antal batal malan ya taba nono ya mutu. Nono kuma ya tsaya. Musugu o musugu wasu kaya na kwashe amma burkutu ban sha ba. Ruwan kwakwa ne nan dora. Ke bishi yarinya bishi kulo na dide. Ai soyayya za ta dore. Tali na siriri lange-lange. Oh, oh, everybody, oh, yo, yo. Oh, oh, everybody, oh, yo, yo. Kabo, joko dara. Alan wishi dara, alan wishi amfani yo. Allah ko ruku yara bana ya kawo dada. Wala majari jangon, ejo toriyelle. Yabo yarabawa ta ji shiga ƙasa. Down jalo ba ko sira orarara kibo roki orobobo bisi sai ba sa roni sai da ce mana botun sai wadaro waju bisi leni sai mu samu kuɗin mu a duniya mu kashe su a duniya. Ba zuwa da kudi kasa da ana zuwa da kudi kasa. Abiola ma da yayi, Bola Ige ma da ya, Sani Abacha ma da yayi, Yar Aduwa da yayi. Wai da yanzu ina suke suna kasa. Allah ya kira, Allah ya ji kansu da gabara. Ma Allah gabarta mana. Masu neman mata bariki ba ana ba ku nema, amma nemo mai laya ko ka sakon damshi yayi kyau. Karka ciwo ta 700 ka yi allura ta 7,000 ka ce haka Allah ya ni. Gaskiya malan ƙarya kake kwaɗayinka ya ja maka. Ka gato sai yaushi yake sai ka ce masara ta shawari ƙurarsa ta ja masa. Idan yarinya taimaka jawo ta kuje haka sai ku sauka gidan giya. Walalar ta saya mata baya bane. Farfesun ta saya mata baya bane. Ishewunta saya mata baya bane. Da su kara kara 7 in kun sha kun gama jawo hannunta ku je daka. Idan kuka je daka dan kwalin ta cire mata rigar ta cire mata rigar nonon ta kwabe mata dan zanen ta cire mata dan wandon ta cire mata dan kunnan ta cire mata saboda tsuntsar kunnuwa. Idan ta yi gosa mata daga jirgin luma mata na maso ka mata wanda girgiza bura sama. In ta ce wayo kara mata wayo Allah dan na duka. In ta matsayi sanyo rabi in ta bude ma tura duka. Waye sa ta shagiya a kwalba 7 da su kara kara 7 ta barbe su ta hada har da shehu ta hada sannan har da 700. Wai ki ce ki hana mai dan bici gaskiya Allah ƙarya kike ke bude mai dan bici sai ya sha madarar sama sannan ya sha madarar ƙasa. Ya haka in ya haka baya bane. Mai madara yarinya mai madarar ƙasa madarar gehe da ta tsakiya. Duri tsohon duniya ko aka gani daga can yake. Wari da baki daga can muke, dogo daga tsere can muke. Mun fasa gashi mun yi to mu zo mu ji iskar duniya. Har wata bura uba muke mun gama ta kwambo muke. Har da ɗaura agoguna samarin duniya. Kwaɗayi zai kaskare a garin cin tsuli. In maganar daɗi ake shi dai duri ba a biye mashi tunda duri ya ci uwar zuma. Duri ya suma ake. Gurimina ne ya gaya mani. In ja musu mai kiɗi mai taba sautin duniya. Harkar duniya da waya take. Wata rana da mu ake wata rana na san mun wuce. Oga ya motar take da ruwa koko sai an zuba.